الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hafiz Muhammad Shuwaki. Zan ansa wata tambaya ne da wata baiwar Allah ta turo mana akan matsalar shaye-shaye, wanda shaye-shaye ya zama ruwan dare. Ga abin da take cewa, malam ‘ya'yana kullum sai sun yi shaye-shaye, don Allah a taimaka mu. Ni kuma sai nake ce mata, ke da kike ji na ko kika turo, wato da izinin Allah zan baki abin da inda kika aikata shi, ‘ya'yanki za su daina yin shaye-shaye kwata-kwata. Ba ma ke kaɗai ba, har da sauran ‘ya'yan musulmi waɗanda suke shaye-shaye, da suke ta tambaya ta, suke ta turo tambayoyi akan maganin hana yara shaye-shaye. To gashi zan faɗa. Muddin kika yi wannan abu da na faɗa, da izinin Allah, wato ‘ya'yan za su shiru, za su daina wannan shaye-shaye. Da farko ki nemi ruwan zanzam. Dama manzo Allah ya ce ma'u zamzam lima shuriba la. Ruwan zanzam waraka ne ga duk mutumin da ya sha, waraka ne ga duk mutumin da ya sha shi akan wata bukata. In an nemi ruwan zanzam, sai a rubuta wata aya da zan faɗa kafa 70. Wanda baya rubutu to ya karanta ayar ya hura a cikin ruwan kafa 70. Ga ayar da za a karanta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wal lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma dhubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم وخشوني اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمسة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. wannan aya za a karanta kafa 70 a hura a cikin ruwan zanzam, ko kuma a rubuta ta a allo ko a takarda a wanke da ruwan zanzam. Idan an wanke da ruwan zanzam, ya za a yi da shi? Sai ki ɗauko wannan ruwan aya, sai a samu abinci a dafa abinci da shi. Idan an dafa abinci, sai a raba abincin gida 4, kaso 3 sai a sadaukarwa da mabukata wannan abincin su ci, kaso 1 kuma sai a bawa masu shaye-shayen nan su sha, ko namiji ne ko mace ne ya ci, ko magidanci ne yake yi a bashi sha. In Allah ya yarda zai daina wannan shaye-shaye gaba ɗaya. Amma wannan za a rika 70 sai an yi kwana 7 ana yi. Za a fara ranar Juma'a, ayi Asabar, ayi Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ana yin shi kenan. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shaye-shaye ya zama, sai dai ya zama tarihi ga wannan mutum. In kuma aka yi masa wannan bai daina ba, to a tuntuɓi lambobin nan, sai mu ƙara ba da shawarwari, mu tambaya mu ji yaya aka gudanar da abubuwan. Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine karshen wannan tambaya. Wannan gidan TV Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya bunƙasa shi. Mu kuma da muke ta wannan ƙoƙari, da 'yan jaridu da masu ɗaukar bidiyo da kyamarori, duk buƙatun mu Allah ya biya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.